So hello guys, so na zo muku da mini apps na broker mai suna Btcdana. Suna da mini apps wato telegram apps nasu wanda ake yin trading da shi, wanda da shi ne zaka iya yin samun coins nasu, wanda bayan launching zaka iya withdraw nasa zuwa USDT, you can convert it. So da fari kai clicking akan wannan link video description. Bayan kayi clicking zai bude zai kai ka cikin telegram, zaka bude kamar yadda ka san mini apps dai gashi nan, da yayi calculating zai baka reward naka for first time reward naka. So zaka zo ka gashi nan zai bude maka cikin nan shine interface nasa. So zaka yi clicking akan wannan ne kana collecting na reward naka, after some hours zaka zo ka yi collecting na reward naka. So duka dai interface din nan na san kun saba da ganin su, ba bakin abi ne a wajen ku akan wannan mini apps ba. So mini apps duka gashi nan game ne wanda zaka zo ka buga ta ka fice sharp. Okay, no wahala. Okay guys, so you go to here after an kammala komi, anan ne za a yi calculation na reward naka, a yi converting nasa zuwa USDT domin a yi listing nasa. So sai a cire abubuwan da ake bukata. So akwai bangaren tax, bangaren tax din nan zaka zo ka zaka yi su duka. Tax din nan muna da register tax, registration tax, zaka yi register da Btcdana da na faɗa mana broker kenan. So bayan ka yi register da ita zaka zo zaka yi claiming. So bayan nan akwai tax kala gashi nan, irin su join telegram group. So zaka yi clicking, zaka yi join telegram group, zaka dawo gashi nan zaka yi claiming. So anan zaka yi claiming, bayan ka yi claiming successfully claim. So reward ɗinka ya hau, your coins automatically ya hau kan balance naka. So sai ka koma gashi nan ka ƙara yin sauran tax din. Wannan ma joining ne na telegram group. Okay, gashi nan yana mana. So yanzu mun yi joining, zamu koma mu yi collecting na reward namu. Gashi nan you claim. Okay, you claim your reward successfully. So haka zamu ci gaba mu yi dukkanin sauran tax din, har da Twitter tax, domin ka tara abinda ya kamata. Yayin da aka zo listening, you become someone wanda yake benefiting a cikin wannan web3. Okay, this is a tax. Okay, invite friend, you can invite friend to get your reward. Okay, all the best.